yaya tabarya ya kan yi aiki ba turmi. Salamu alaika ya uban duk wani sufi ko waye ya zama wani da kai ne faima. Abul Abbas katimil wilayati ma. Idan ba kai ba a hadura ba sufanci, idan ba kai ba a hadura ba mai komi. Ashe ba dan kai ba shehu da babu wilaya, da kai ne aka samu duk wilaya magafi. Abul Abbas katimil wilayati mami. Ashe ba wanzuwar ka ne ya samar da wilaya, ai ba mai motsi in baka sau masanin zami a ya shakki jani. A tun farkon zamani na annabi Adamu ai duka waliyai suna bayan kai mami. Abul Abbas katimil wilayati mami. A duk tasalidin su daga kai ne wallahi, kai ne ke yin madadi gare su cikin komi. Kai ne tafki na duka sararun layi, duka waliyai da kai suka samu mukami a ya shakki jani. Daga kai surka na halara ke ta farara